بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na An-Nur da ke nan Musatu Abuja don tafsirin Qur'ani mai girma bisa ga horewa da amincewa da yadda da kuma horewa na Allah subhanahu wa ta'ala. za mu ci gaba da karatu kamar kullum muna masu kaskantar da kanmu da miƙa kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala alhayyu alqayyum da ya mana baiwa da karanta Qur'ani daidai da fassara Qur'ani daidai da kuma aiki da karantarwar Qur'ani. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa Qur'ani ya zama hujja ne a gare mu ba hujja a kanmu ba. Dukkan umarni da ke cikin wannan littafi mai albarka muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon bin sa. Dukkan wani hali da ke ciki ni da ku Allah ta'ala ya ba mu ikon hannuwa da nisanta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayi da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Iyayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ta'ala ya gafarta musu. Allah ta'ala ya ji kansu ya yafe musu. Allah ta'ala ya hada fuskokinmu da nasu a gidan aljanna. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan musulunci ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Bukatu da muke da shi zuwa ga Allah ta'ala a ɗaiɗaikunmu ko a matsayinmu na al'umma, muna roƙon Allah ta'ala da mafi girman sunayensa na alhayyu alqayyum. Muna roƙon Allah da Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Da Allah ta'ala ya magance mana dukkan abin da ya dame mu a wannan ƙasa ta mu, Allah ta'ala ya magance mana dukkan abin da za mu iya, Allah ya sauwaƙe mana ya albarkace shi. Dukkan abin da ke cutar da mu a wannan ƙasa kowane iri ne, muna roƙon Allah ta'ala ya magance mana shi, ya nuna mana ƙarshensa. Allah ta'ala ya mana albarka da zuriya wacce take tayyiba. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 5 a wata na Ramadan da hijira shekara ta 1443 insha Allah. Muna cikin suratul Ali Imran, sura ta 3 daga cikin jerin gwanan surorin Qur'ani daga sama. Jiya idan zan tuna mun tsaya kan aya ta 37, yau za mu tashi 38. Gabanin nan in akwai tambayoyi masu ma'ana sai a nemi ba ta su yawa ga insha Allah. Na ci gaba da samun bayan Allah da ke ɗaukar nauyin wannan tafsiri a kafafen sadarwa, talabijin ko rediyo an samu kari. Akwai Profesa Umar Garba Ɗanbanta ya ɗauki nauyin na karin na 64 da kuma na 65.
na 64 shine Aminci Radio FM 103.9 Kano karfe 6 zuwa 7 da yamma, sai na 65 Wazobia FM Radio daga karfe 12 na rana zuwa karfe 1 na rana. Na farkon duka guda biyu rediyo ne, ko Allah ya biya duka wanda suka dauki nauyi da gidan aljanna. Sakon da ake isarwa Allah ya sa ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Na wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan malam yana lafiya, Allah ya ji kan iyayen malam da rahama, amin ya kayyo ya kayyo, da iyayen duk waɗanda suka riga mu gidan gaskiya ko. Malam dan Allah tambaya na anan ita ce, ana fasa yin aure saboda genotype, saboda akwai wata yarinya da muke tare mun dade kuma muna matukar son junanmu, ga ta kuma da addini da tarbiyya, har muna shirin yin aure sai aka ce mu je mu yi gwajin genotype, sai result din ya nuna mu dukkan SA ne, ni AS ita AS, ta yi mu haifi 'ya'ya masu sikila idan muka yi aure, wanda halin yanzu an ce mu haƙura da juna kowa ya je samu mai AA ya aura. Shin malam ya halatta a mahanga na addinin musulunci ko bai halatta ba mu haƙura da auren? An yi tambaya a shigen irin wannan zuwa ga fadilatu Sheikh Abdul Aziz bin Abdullahi bin Baz rahmatullahi alai, akwai jerin fatawoyinsa da yake yi a iza'atul Qur'an a Saudiya. An tara su waje ɗaya, an mai da su littafai haka mujalladai volumes. A cikin mujalladi na 21 matsala ta 421 ya ce ya halatta a haƙura da aure don cuta. Balma ya ce yana kira matsayin wajibi a haƙura da yin aure in akwai wata cuta da dalilin ta za ta samu iyayen ko kuma ta kai zuwa ga 'ya'ya. Don iya daga cikin hikimar aure ya ce shi ne a rika auren mata da suke da lafiya, maza masu lafiya, don a samu zuriya wacce take tsayi ba kuma mai lafiya. Don zuriya tsayi ba, lafiyan zuriya iya daga cikin qualities ɗin zuriya tsayi ba. Ya kafa hujja da hadisi mashhuri da mun san karshen hadisi ɗin, riwaya tana cikin irwaqul ghalib fi takhrij al-ahadisi manar sabil, hadisi na 1784, da wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce masa ya rasulullah, na ga wata mace ina so na aure ta amma tana da cuta na kaza, ya kira wani illa tare da ke ita. Sai manzon Allah ya ce la, karka aura. Wannan baban Allah bayan lokaci ya kara dawowa, ya kara maimaita fa na ga wata tana so kuma tana da matsala kaza da kaza. Annabi ya ce ka haƙura. Ya sake dawowa na uku ya faɗa, sai manzon Allah ya ce tazawwaju alwaludan waluda fa inni mukasiru bikum al-anbiya yawm al-qiyamah. Da wannan hadisi Sheikh bin Baz rahmatullahi alayhi cewa na daga cikin himan aure shine samun lafiyayyen abokanan zama idan za a yi auren, saboda daga cikin hikiman aure shine samun 'ya'ya masu nagarta, samun 'ya'ya lafiyayyu da idan ka kalle su za ka yi farin ciki da samun su. Kula ga wannan malamai na musulunci sun amince ishu da HIV/AIDS ko kuma genotype sikila kenan da ake faɗa ko yana iya sa a haƙura da yin aure, musamman idan aka ce AS da AS. A ƙa'ida iya daga cikin mafi hatsari, wanda suka fi shi hatsari ma guda biyu ne kadai, shine AS da kuma SS, sai kuma SS da kuma SS. In banda wannan ba wanda ya kai shi hatsari, kai gara ma AA da SS. A wannan aka samu mai muni shine AS, amma kace AS da AS, masana kiwon lafiya suka ce akwai tsammanin a samu AA daya, akwai tsammanin a samu SS daya, kuma akwai tsammanin a samu AS guda biyu. To kaga a ƴaƴa guda uku duka ba su da lafiya. Daya mai SS din ma rashin lafiyar yayi tsanani. To daga AS da AS ana tsammani Allah ya saddade. Amma abinda ake fahimta shi ne in an haifi ƴaƴa guda uku za su zama marasa lafiya ne a cikin kudu. To kaga a cikin gidanka a ce
75% da ƴaƴanka ba lafiya ai jarabawa ta kai mun kula don haka abin da aka so sai da a samu AA da AA ko kuma AA da AS. AA da AS sun samu mai munin shine AS din ko kuma AA da SS shi ma is fairly okay amma ba a cika so ba, shi kuma yawanci yana ba da AS ne mafi muni. Amma aka samu AS da AS to kaga a cikin guda hudu ɗaya kai tsaye SS ne, biyu suna iya kaiwa AS. Amma aka samu AS da kuma SS to a nan wurin a cikin hudun an yi sa a samu kwaya ɗaya AS. Amma aka samu SS da SS to wannan kuma ya fi kowanne mamuni shine extremely bad. To kula ga wannan musulunci ya amince da sanin lafiya gabanin a yi aure, babu laifi a cikin musulunci. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya kara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ta'ala ya ji kan iyayenka da rahama da dukkan musulmi baki daya. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, mahaifiyata ce ta aiko ni da sako tun daga Kano. Kullum karatunka da ake sanyawa a Express Radio Kano, hakan ya sa ta umarce ni da lallai in sanar da kai. Tana maka fatan alkhairi, Allah ya tsare gabanka da bayanka. Sannan ta ce tana neman taimakon addu'ar malam akan gadon su da aka rike musu yau shekara 22 tun bayan rasuwar mahaifinsu a faɗan da aka yi a Jos South Ukuru. A nan Allah ya karɓi rayuwarsa. Shi ne take roƙon addu'ar malam da ta bayan Allah masu sauraron karatun malam. Allah ya mai da malam gida lafiya ya kara imani. Amin ya hayyu ya qayyum. Mahaifi da ya rasu Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya kyautata mafancinsa. Nasiha ta da farko, ta roƙi addu'a, wajibi ne mu taimaka mata da addu'a kamar da muka karanta hadisi a kwana biyu da suka wuce, mai yakun fi hajjati akhihi yakun Allahu fi hajjatihi. Wanda ke cikin bukatuwan dan uwansa Allah ta'ala yana cikin bukatuwarsa. Ga hadisi sahihul jami na 6614, ga wannan na 6619. Idan ka damu da damuwar dan uwanka, Allah ta'ala yana damuwa da damuwarka. Bayan da haka na biyu, ga waɗanda suke cin kayan magada, ana samun su da yawa. Wani saboda an bashi amana sai ya cinye, sai ya hana magada. Wani kuma aka yi rashin sa alƙali ne, aka je sai ce shi ma da rabarsa sai an bashi. A wajen rabawa ya yi sama da ai ba za a sai dai a yi ƙasa da faɗi, sai ya yi ƙasa da faɗi da wasu a ciki. Wani kuma a cikin magadan ne, wani shi ne babba sai ya dunkule ya hana ‘yan uwansa. Wannan dukkaninsa fa ya shiga cikin cin dukiyar marayu da Allah ta'ala ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira, cikin suratul nisa aya ta 10. Allah ta'ala ya ce lalle ne waɗanda suke cin dukiyar marayu a gaya musu wuta suke ci. Duk mai cin dukiyar maraya kar ya ɗauka abinci yake ci, wallahi wuta yake ci. Ko a ce wai kai babban wane baban ku ya rasu sai kai handa mai dukiyar, wallahi wuta ne. Wannan yana faruwa ba da yawa har yanzu. In aka rasu, wani an bashi amana ya cinye, wani jarin mahaifin a hannunsa ya cinye, wani kuma babban wane yana sauran kanana dai ya handame. Duk wanda ya ci wannan wuta ne. Ba dukiya ta bala'i ka ci kamar dukiyar marayu. Wallahi ba bala'in da ya kai wannan. Babu dukiyar da ta kai dukiyar marayu. Hatsari ne a cikin ta. In ka ci, Allah ya ce wuta kake ci, kuma da sannu mutum zai shiga wutar sa'ir. A nan duniya yana cin wuta, kuma zai je lahira cikinsa wuta, kuma a sashi a wutar sa'ir. Duka lalacewar al'umma ne. A shekarun baya fa irin wannan bai cika faruwa ba, saboda akwai karancin karatu, amma bin Allah a wurin iyaye ko da kakanni yana da yawa. Yana da yawa. Ina tuna wata kisa har yanzu ba na mantawa. Ina karami na je gidan kakata. Me ke faruwa a daidai lokacin, afuwan ba ni na je ba, ita ce a anguwar da take, wanda mun san irin iyaye na da suke da kunya, ba su ma iya zuwa gidan sarakanai. In ma za su je sai sun tabbatar a lokacin da ba sa nan. Kawai sai na ga ta zo gidanmu a dare wajen magariba, hankalinta a tashi.
me ke faruwa? Wai anguwar da take ne aka daki maraya yake kuka, ita ba za ta iya kwana a unguwar ba saboda kada kushin Allah ya shafi unguwar. Akan maraya ɗaya yana kuka, hankalinta a tashe ta zo gidan, ni na san a daren ba ta ci abinci ba, tana zaune ta yi sallah akan darduma sai istighfari take, ita kare ta ce marayan Allah yana kuka. Hankalinta ya gagara kamawa, ba kawai karatu suke mai zurfi ba, aikin ne wallahi yayi yawa. A nan ta kwana kuma ta gagara yin bacci, wai tana tunanin a unguwan nan wai maraya yana kuka a unguwar da take, koma wance zama bala'i tana so wai mai wai kada Allah ya fushi da marayan wani ya ci zaɓin sa ya dake shi. Ina karami za mu fita da gida sai ta nemi kuɗi in za ta je ko gaisuwa a anguwar inda maraya, sai ta rike ɗan abin da za ta fita yau maraya kyauta ta wuce ko sadaka. Idan babu kuɗin da za ta bayar, akwai layin da ba ta bi saboda kaka shi karo da maraya ba ta abin da za ta bashi. To yau ba ko ba wannan muke tunani ba, a'a marayun ne su haƙƙinsu ake nema a ciki. Wajibi ne mu kiyaye, kuma rashin tausayi a matsa daga wurin wanda ke wurin yin na rashin tausayi ya kai iyaka ga duk wanda ya ci ko ya ga an cege da ikon ya kwato bai kwato ba. Kar mu manta da hadisin man la yarham la yurham, man la yarham la yurham. Wannan hadisi ne da yake da muhimmanci mu tuna da daga hadisi ne na Imam Bukhari rahmatullahi alaihi, hadisi na 778 da manzo Allah yake cewa dukkan wanda baya tausayi to Allah baya tausaya masa. Duk wanda baya tausayi Allah baya tausaya masa. So da ka sharadin Allah ya ji tausayin mu shine mu zo muna tausayin bayin sa da bare. So duk wanda yake da iko ya bace wa maraya duk da sai bace. Alƙalai da suke manyan garuruwa su rika sa ido a kan ƙananan alƙalai da ake haɗa kai da su ana handama, duk iya cikin tsammanin rahamar Allah. Ba bala'i da yaushe ka je filin kiyama Allah ya kalle ka ce ba zai ji tausayin ka. Ai bala'i ya kai iyaka. An ce da ba ma guje wai abokin gaban ka ya mutu ya ce tukunna ba. Aka ce me saurayi ce sai ya je lahira an koro shi. Wato lahiran mai ya ce ba list ɗinka a nan, ba sunan ka a list, karshe ba mu san da zuwan ka ba. Wato a san da zuwan ka lahira ba daraja ce, to shi abokin gabansa gare ne lahira a ce ba sunan sa hadis gaba ɗaya nemin da zai shiga. Allah ta'ala ya kare mu, Allah ya sa da sunan mu a cikin listin yan aljanna. To Allah ya ba mu ikon yin aikin aljanna ko har ma za mu tashi aya ta 38 a Ali Imran in zan tuna daidai darasi na biyar insha Allah. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. jazakumullahu khairan. Hunalika a daidai wannan wuri ko lokaci
da zakariya rabba, annabi zakariya sai ya kira mahaifinsa, ya kira mahalicinsa Allah subhanahu wa ta'ala. Kala ya ce rabbi ya mahalicina, habli ka bani min ladunka daga gare ka zurriyatan, wata zurriya tayyiba wacce take mai nagarta, zurriya mai daɗi. Innaka lalle kai Allah sami'ud du'a, mai amsa addu'a ce. A karatun da muka yi shekaran jiya da jiya mun ga yadda in qalat imra'atu imrana, matar imrana ta yi addu'a ta kuma sadaukar da abin da ke cikin cikinta na cewa za ta sadaukar da ɗanta zuwa ga yi wa masallacin aqsa hidima. Bayan lokaci Allah ta'ala sai ba ta ya mace, kuma Allah ta'ala ya karbi wannan mace din wa laysa zakaru kal unsa, har Allah ya ce fa taqabbalaha rabbuha bi qabulin hasanin wa anbataha nabatan hasana. Sai Allah ya karbi wannan yar a matsayin namijin da ta yi bakance, kuma Allah ta'ala ya yaba wannan yabawa da ta bi qabulin hasanin. Kuma Allah ya kula da Maryam mamar Isa alaihi salam. A lokacin sai Allah ta'ala ya bada rainanta zuwa ga Zakariya wa kaffalaha Zakariya, sai zama annabi Zakariya shine yake kula da Maryam radiyallahu anha, shi yake kula da ita. Menene alakar su? Malaman Qur'ani suka ce an yi maganganu guda biyu na alaka. Bangaren farko suka ce shi Zakariya yana auren yar uwarta ne, ko sister ta ko cousin dinta. Tafsiri da biyu suka ce a'a yana auren khalatu ne, wato ya ko kanwar mahaifiyarta, wato yana auren ya ko kanwar Hanna, da malaman tafsiri ke faɗin sunan a haka. So dalilin wannan tunda akwai alaka ta auratayya sai aka bada shine kafilinta, shine kamar guardian ɗinta mai kula da ita, wanda yake nuna mana muhimmancin ba da renon yaro ga mutum na kwarai ko mace ta kwarai. In za mu kai yara nursery, mu kula da ina za a kula da tarbiyyarsu da addininsu, gabanin mu yi tunanin ina za su koyi lissafi da turanci. Haka primary school, haka secondary school. Idan a gida za a ɗauko mace mai hidima, ke ma'aikaciya ce, babban abin da za ki kula da mai hidiman shine wace ce za ta kula da tarbiyyar yara su zama mutane na kware ba da banza ba, saboda a lokacin ita gaban mataimakiyar mahaifiyarsu ce. Mai yiwa awoyin da ake a farke ta rika yin su da yaran fiye da ke da kike aiki da kula ga wannan dole a kula da na kwarai a duk wanda za a ba wa hidima na yara. Haka idan za a nemi driver zai kai yara makaranta ya ɗauko su a kula da na kwarai. In aka samu na banza to zai iya cutar da su. Wajibi ne zama duk wanda zai alaka da yara kai su ɗauko su, karantar da su, kula da su a gida, a kwatanta neman na kwarai. Mafhum? Tayyib. To me ke faruwa sai aka ba wa Zakariya shine kafilin Maryam mamar Isa alaihi salam. To yanzu Zakariya bai yi zamanin haihuwa ba, sai ya ga imra'atu Imrana ta yi addu'a ta sadaukar da abin da ke cikin ta, Allah ya bata ya mace Maryam, shi yake kula da ita har ta girma, sai ya ga shi ba me zai hana ya roka. Shi bai kula duka da Zakariya rabba. To ya wacce ta roka an bata, ni ma sai da roka ba, Allah ne bai bayarwa ba. Wannan ke bayyana maka wani lokaci duk muhimmancin abu ba ka iya kula da kana bukatar sa sai ka ga wanda shi ka ce ashe ba ni ma ina bukata. So idan ka roki Allah ya baka matukar da kyakkyawar zuciya kai a nan ba ka tsaya competition ne ko musabaka da shi ba. Allah ya ba wa ni ma ba da roka. Wannan kuma shine nagarta, ba ka tsaya kana hasada yaya aka yi wani ya mota ni ban yi ba, yaya aka yi wani ya kaza ko ya samu kaza ni ban samu ba. A in ka tsaya kana hasada to kana kalubalantar Allah ne, waye ce Allah ka masa ni baka mini ba. So da ka yi wannan gara ka ɓata lokacinka, to in abin nan alheri ne Allah ni ma ka bani yadda ka bashi. Wannan shi musulmi na kwarai haka yake yi, ba ka damuwa da tunanin yayi aka yi wani ba kai ba. A'a, Allah nan da yake bayarwa taskasa ba ta karewa. Duk abin da ya ba wani na ni'ima a duniya to a taskar akwai ninkin ba ninkin wannan zai iya baka ba tare da komai ya rabu ba. Don haka Zakariya yanzu ya fahimci ai imra'atu Imrana ta haifi Maryam, kuma yanzu shi yake reno, to ai ashe da ma fa yana da dadi, ko ni ma ya dace roka. Shine hunalika, kalmar huna asali zarfiya ne. Don haka in kace huna yana zuwa a matsayin ismu ishara ne, amma da zaraf. Zarfiyyar kuma iya ɗaukar makaniya ko zamaniya.
yana iya zama in an ce abu zarf ne suna ne na ishara nuni amma iya nuna zarf. Zarf din nan ko ya zama lokaci ko wuri. Idan na ce na gaba da aramma a bakin masallaci to ya zama zarf ne na wuri. In na ce na gaba da aramma daidai karfe 5 da yamma ya zama na zamani. So ana bambance zamaniya da makaniya shine a wuri kaza ko ya zama lokacin ko ya zama wuri. To haka kuna ismu ishara ne, nuni ne, amma nuni na wuri, wurin ya dauka ya zama wuri ne na makan ko kuma zamani ne na lokaci. Lidin kuma lamun ne da bu'ut shine iya nuna abu a nesa yake kamar kana ishara gare shi a nesa. Kadin kuma da khitab ne, hunalika mafhum. Tayyib, da zakariya rabba, zakariya sai ya roki mahaliccinsa shine wa Allah subhanahu wataala. Anan da adin shine fi'ili ma zakariya shine fa'il, amma a wannan kira da aka ce zakariya ai bai dauki kuma rufu'a ba saboda me sai dai a kaddara a ina akan alif din, zaka anan ba zai dauka ba takdiri ake. In wata kira'a ne zai dauki daga cikin sabaiya da zakariya rabba, don kace zakariya to anan fa'il ya fito fili da rufu'a. Rabba kuma shine maf'ulun bihi wa huwa mudafun ku mudafun ilayhi. Me yasa cikin kuma addu'o'i ake yawan aiki da ya rab kun ana addu'a ba a cika kiran sunan ya Allah ba, ana kira amma ba kaman ya rab ba. An asalin rububiyya, imani da rububiyya ta Allah iya da tasiri wajen amsa maka addu'a. Shi yasa ake yawan aiki da sunan ya rab a cikin addu'a. In ka ce ya rab, ya mahalicci na, iya nufin abu uku. Kana nufin huwa khaliquka, huwa malikuka, huwa mudabbiruka. Shi Allah shi ya halicce ka kuma shi ya mallake ka, kai din nan mallakarsa ce. Na uku kuma shi yake da ikon sarrafa kai da yake bukata. Ba ka da kace na ce duk abu ne da kai daidai ne. To daga duk inda kace rabbu kana tabbatar da abu uku ga Allah, halittar ka cewa shi kadai yayi, ba wani dan adam da ke da iko. Iyayenka su ne sanadi, amma halitta na Allah ne. Na biyu kuma mallakarsa ne kai, ba mallakar wani mutum ba ne. Dole mu amince mu dinnan mallakar Allah ne subhanahu wa ta'ala, ya mallake mu. Na uku tun da ya mallake mu, iya da ikon ya sarrafa mu yadda yake bukata. Shi yasa a kowane hali sai mu ce alhamdulillah. Inda daɗi mu ce alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Idan wani abu mara daɗi ya faru mu ce alhamdulillah ala kulli halin. Mun gode Allah a kowane hali saboda mu ba ma kalubalantar Allah. Shi yasa sai aiki da kalmar rabba. Kuma ka duba ayoyi da dama, hadisai da dama, a wurin addu'a ana aiki da rabbu ne. Don haka da zakariya rabba, wannan kuma bai hana kai aiki da wasu abubuwa kamar alhayyu alkayyu ko ya zal jalali wal ikram, wannan sun tabbata a cikin sunna. In an yi addu'a da su ma Allah ta'ala yana amsawa. Allah ya amsa mana addu'o'in mu. Qala sai zakariya yace, qala zakariya kenan rabbi ya mahalicci na, asali ya rabbi ne. Akwai harafin nida da kuma ya'ul mutakallim, sai aka goge su saboda me? Saboda balagan Qur'ani don magana ta yi zaki ta kuma tafi akan seti. Hunalika da zakariya rabba qala rabbi, yace ya mahalicci na, ya wanda ya mallake ni sannan ya ne juya al'amura na. Habli ka bani, habli daga kalmar alhibatu ne, habli. A wajen balarabe kalmomi uku suna da bambanci. A Hausa ina iya bambance biyu, amma na gagara gane ya za a bambanta ɗaya a Hausa. Wace kalma za ta fassara? Don fassara yare zuwa yare ka samu kowace kalma da ta dace iya da wahala. Misali, menene kalmar as-sadaqa da Hausa? In ka ga dama ka ce sadaka, tunda Bahaushe ya ari kalmar shi kenan mun amince. Sai ka ce sadaka, wannan sadaka ko Bahaushe aka faɗa yana ji, ko Qur'ani ake ga nan ce aka kira sadaka kana gane. A nan yawanci malaman tafsiri na da yawa, daga kaji kalmar za ka gane ta. Sai na biyu alhiba, menene ma'anar alhiba da Hausa da mera ce mu fassara? To za a ce kyauta. To menene kuma alhadiyya? Na yadda kun ci alhiba kyauta, to alhadiyya ba.
na wani ya ce injiniya ce hadiya ne kyauta hiba kuma a nemi fassararta shi ma ne ya cika yin kyau waɗannan a wurin balarabe duka daban-daban ne a sadaka shine ma'uri da biha tsawab al'akhira dukkan wani abin da ka bayar da burinka shine a lahira daga sakamakonsa in ma shiga aljanna in ma nisantan wuta duka abu ɗaya ne domin sunansa sadaka ana sadaka ne kai tsaye target ɗin kan wanda ba da sadaka shine lahira ko zakka da aka yaka da sunan sadaka ana sauke wajibin ne dan a je filin kiyama ya zama ka cika rukuni daga cikin rukunan musulunci to za ka ita sadaka ana yi ne babban target ɗin lahira ne in an samu wani riba a duniya wannan ribar kafa ne amma lokacin da kake ba da sadaka kawai burin Allah nisantar da mu da roda ka kai mu aljanna sai na biyu shine alhadiyya alhadiyya kuma ana ba da ita littaqarrub wa tawaddud baina shakhsayn ana ba da ita dan a samu kusanci da kuma soyayya tsakanin mutane biyu sai a ba da hadiyya shine babban takin ina so na kara alaka tsakanina da wani bari in kyautata masa sai ka ba da ita to kai hadiyya ita kuma hiba shine abin da kake nema a baka wanda ya baka bai da bukatar wani abu a wurinka na ko takarrubi ko na abu kai ne ka nema kuma an baka to sai a ce ibatu to yanzu wanne ne kyauta ka ce hadiya ita ce kyauta to ita kuma hiba ba shi ne kyauta a ran ba ya ce a nan ya dace mu dauki hiba a kyauta to mun dauki hiba a kyauta hadiya za mu yi da ita na a tukuyi ce ai sai ka kai wani abu ne ake ba ka wannan kan ko ni zan gyara maka hausa kar ka mun dodori do ka dauka ban sani ba to ina gani an gane in akwai wani basafkaci a nan na yadda da hausar saffata ba sosai suna da kosassun kalmomi suna da vocabulary da yawa bismillah dan ina ne kai ba wai dan boci ne zaka koya mu yin dan sakwata ne gwada amma kar mu hana ka gwada bari mu ji ko ka zauna da sakwata ko da zuwa zawa saboda ina tsoron karkace mun qur'ani ga ta nan kyautata shi ne wani kai ba sakwace ne kai dan ina ne kai din ba wannan da gaira ji ka hausa to sai a nemo mun da Allah tsakanin kiba da hadiya to bismillah na shine me shine hadiya kyauta ne hadiya to hiba ko me zaki hada da hausa taimako to ya ɗan yi ma'ana gaskiya ran ma ya ka gani ya ne fi babu to kan mu cinye lokacin karatun amma dai an fahimci abu ko to muhimmin abu a fahimta na sha nuna mana lokaci yadda hausa ke gagara a zauna a ɗauki kalmomi wani lokaci kuma kai samu sai ka ga wasu kalmomin hausar su ma suna bukatar kwaskwalima ko a karin magana a nan na kan kalubalanci wasu na ce gara a canja su zama kaza saboda wasu karin magana da ake su lokacin ba ma addinin a hannun hausawa to za ka dole ka samu wani bai saba addini ba wani ya saba addini yanzu akwai kalmar da bahaushe ya ke ta ni in zan fassara ba ni nutsuwa da ita misali idan ya tashi zai ce maka annabi sai ya ce maka ma'aikin Allah in ka duba ginuwan kalma in ka ce ma'aikin Allah yawanci a kalmomin Hausa wallahu alam kalmar da ta kare da alifun a ƙarshe ko ta kare da ai kamar kisra za a ga usually fa'ili ake ginawa a haka misali madinki masaki marini manomi ma'aiki to ka duba ginuwan kalma din shine wanda ya aiki abu kenan mafu in ka ce ma'aiki Allah ai ya dace zama ismul maf'ul
amma ka duba ginuwan kalmar kuma ya zama kamar ismul fa'il ne, kamar wanda ya aiki Allah wanda ya rubuta. bai sa wasu kalmomin ala'ayi halin muhimmin abu da shine ma'ana ta fito, kuma na biyu kyakkyawar zuciyar mutum da manufarsa da ya fada. Amma babu kokonto yare iya da wahalar sha'ani musamman wajen fassara. Yanzu wani tafsirin da muke muku babban daga cikin saukinsa shine mafiya yawan malaman da suka karantar da kai a yarinta da Hausa suka karantar da kai, shi za ka san kalmomi, in ba haka ba aiki ne. Kuma akwai tafsir yanzu subhanallahi asra bi abdihi, malami na Allah ya jinsa da na fara koyon tafsiri in yazo bi abdihi bai ce bawan Allah, saboda girmama manzon Allah. Kamar Isra aya ta farko ka hada aya ta farko sai ya ce menene shalelan Allah. Allah ne tsarki ya tabbata ga Allah da Isra'i da shalelansa, ba zai iya cewa bawa ba, yana ganin ce bawan Allah kamar ya kaskantar da matakin biyayyen halittar, tare da zaman ubudiyya aiki daraja ce, babu kaskanci, ubudiyya ɗaukaka ce, amma manufarsa Allah ya ji don san mai kyau ce, kuma da dama haka ne. Don haka sai ce rabbi ya mahalicci na hadri ka bani, ya roƙi a bashi milladunka daga gare ka zuriyatan tayyiba, zuriya ta kwarai. Yana daga cikin siffa ta bayan Allah da kwarai, siffa ta mutanen kwarai shine ba sa rabuwa da roƙon Allah zuriya tayyiba. Hadafin mu ba a duniya a haihuwa ba shine haihuwa ba, a'a haihuwa mai nagarta. Ba wai ka cika gidanka da ƴaƴa ba, ka cika gidanka da bayan Allah ake bukata. Duk fitinar da ka gani a duniya wani ne da uwa da uba suka haife shi da duniya da ita. Ka tuna wanda ya kowa sharri a tarihin duniya, ka tuna wanda ya assasa yaƙin duniya farko da na biyu, ka tuna wanda ya wanzar da bala'i a ƙasar ka shekara 50 ko shekara 40 ko ta zuwa duk inda ka tuna wani bala'i wani ne ya yi kuma iya da uwa da uba. Kuma in ka tuna annabawan da Allah ya turo, ka tuna manya-manyan mutane da suka musulunci hidima, sahabbai, ka duba tabi'ai atba'u tabi'in da su Imamu Malik, Allah ya ji kansu duka sun ma iyaye suka haife su. Wannan ba zai bayyana maka fa ga mutum musulmi na kwarai ba haihuwa ne damuwar ba, a haifi na kwarai. Ke sa duk matakin da za ka duka samu na kwarai, daga addu'a, zaben mace ta kwarai, yar gidan dattawa, a'a wanda iyaye suka san kaza da kaza, ka zo ka yi ta addu'a, yin tarbiyya, a yi kaza, kada a yi kaza a gidanka, duka tage din me a samu zuriya tayyiba shine burin. In ba ka yi sa'a ba za ka samu ɗaya na banza, sai sa duk amanta da guda 10 na kwarai din ba a zuriyar shi kada ake jin sa, saboda a society sharri ya fi wasu akan alkhairi. Shi yasa yace rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, kuma wannan wasiya ce ta Qur'ani. Akwai misali da dama a ramata ko misali guda biyar. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. wannan cikin suratul furqan aya ta 74 Allah yace bayan Allah na kwarai su ne ya kudu da suke cewa rabbana ya mahalicin mu ka bamu min azwajina daga matanmu ko daga mazanmu duka ya shiga ciki, wa zurriyatina da zuriyar mu ƴaƴanmu jikokin ƴaƴanmu qurrata a'yunin, ma'anarsa dai da zurriyatan tayyiba. Qurrata a'yunin wanda su ne kaman comfort na ido, shi ne abin da ba su ke cewa wai nagari da kowa, shi ne qurrata a'yunin. Yanzu idan ƙaran ma zamansa da muke marzatan alkhairi na kware masanin Qur'ani da kira'o'i, yanzu wani abuwa ɗaya suke da tijire suka yi ƙaran ma da sai ce ta yi ɗanmu ne. Saboda me? Saboda zamansa na kware ko da ba alaka ta jini sai ya nuna shi ɗansu ne. Wani zai zauna kawai ya san shi ne zai ce ai ajin mu ɗaya da shi da a yi biyu Zaria. Zamansa na kware da yake zato yanzu kowa yana so ya jinginu gare shi, shine qurrata a'yunin, wanda kowa yana so na gari na kowa. Mafu tayyib. So duk wanda yake da wata nagarta to yana samun abokanai da yawa da bai san su ba, kuma zai samu iyaye da yawa bai taba sanin su ba, sai ce dan mu ne, kuma ba yadda kake sai kai shiru kai kara. An ce wa da fada na kawai a Mambi da ce kai dan su ne, Allah sarki ya fi kila ai mai yi aminin mahaifina ne ko dan wani bangaren mahaifiya, shi kenan sai ka bari a saka. Wani baka taba ganin sa ba sai ya ce ai ajin mu ɗaya da shi tare da kai karatu. To amma fa inda fa bala'i mutum yayi
a wurin akwai babban sana ce su waye dangin su suke wannan wannan ruwa zai mada ai shi na banza aka dashi neman dangin su aiki ne shi yasa Bahaushe ya ce wai mugu sai mai shi nagari na kowa mugu sai mai shi duk wanda ya fansa matsiya danginsa ma shiru suke yi akwai wanda bai fansa matsiya a zuriyarsu a kuda suka je suka canja sonin ɗinsu saboda sunan ya riga ya bata shi ya bata sunan gaba ɗaya gara ma da sunan gaba ɗaya mutum ɗaya ne amma ya yi dame da sunan ɗin gaba ɗaya shi yasa ba wai manufar haihuwa yawa ba wai manufan haihuwa mu haifi ya a watsar da su a kan hanya su ta yawo ba karatun addini ba na zamani ba wai fa'idan haihuwa kawai na yi tashi iya turanci ba a'a ka samu zuriya tsaye ba iya turanci yana da kyau iya lissafi ya da amma babbar manufar alaƙarsa da Allah a samu mai kyau ne duk wanda ke da alaƙa mai kyau da Allah a rayuwarsa cikin al'umma yana amfanar da ita duk mai kyakkyawar alaƙa da Allah yana amfanar da al'umma kuma duk mai mummunar alaƙa da Allah yana cutar da al'umma ka kuma ɗauka ka duba in da ka ce wane na kwarai ne alamun na kwarai ne to sai ka samu akwai wani bangaren da al'umma ke amfanuwa da shi mafi sauki zai shiga cikin jama'ar da in damuwa ta dame mu ya ɗaga hannu ya ce ya Allah kai kaza sai Allah ya mana da addu'arsa kada sai mu tsira rubba ashhadu akbara law ansaba ala allahi al-abarra sai a muku ruwa a rani dalilin rantsuwar wani bawan Allah guda daya idan fa na banza ne yana cutar da al'umma don haka yace Allah ta'ala ya bashi zuriya tayyiba don shi ne manufar idan za mu yi roƙo mu roƙo da kaga rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin kuma waj'alna lil muttaqina imama a cikin masu takawa ma Allah ka sa ƴaƴan mu su zama jagorori ne amma sifofin mu Allah ke bayyanawa ka koma bayan aya ta 63 yace wa ibadur rahmanil ladina yamshuna 'ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum al-jahiluna salama ai sifofin bayin da Allah zai musu rahama ne tun daga ta 73 har zuwa wannan da ta 63 har zuwa ta 74 rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama duk addu'a da zamu yi a duniya kar mu manta da zuriya mai nagarta idan muka bar duniya zuriya mai nagarta ko addu'a suke mana mun ci riba ai ga hadisi na muslim nan cewa idan ma ta bunu adam in qata amalu illa min salatin sadaqatin jariyatin aw ilmin yantafa bihi aw waladin salihin yad'u la hadisi da 384 idan dan adam ya rasu dukkan ayyukansa sun yanke banda guda uku daga ciki ɗansa na kware da ke masa addu'a ga hadisin ibnu majah da 224 cewa inna mimma yalhaqul mu'min min amali wa hasati ba'da mawti ilman allama wa nashara aw waladan salihan yad'u la aw musafan warafa aw baytan li sabil bana aw masjidan bana aw naharan ajra aw sadaqa tasaddaqa biha fi hayati qabla mawti sadaka babban manufa shine samun ƴaƴa masu nagarta idan iyaye za su tsaya da addu'a da zaben mata na kware mata su da maza na kware mu tsaya da tarbiyya wallahi alim duniya da will be a better place for all in a kauye ne to kauyen ku zai yi kyau in a gari ne garin ku zai yi kasa da kaza za ta yi kyau amma in kowa ya ce zai abin da yake so al'amarin ba zai yi kyau ba Allah ta'ala ya gyara mu gaba daya Allah ta'ala ya ba mu ikon gyara da biyu innaka lalle kai Allah sami'ud du'a kai ne jin addu'a ne sami'ud du'a nan ya nufin ijabatul du'a saboda akwai sam'ul idrak akwai sam'ul ijaba so a nan wurin sam'ul ijaba ne ya Allah kai mai jin addu'a ne idan aka roke ka kana amsawa kuma babu kokonto Allah yana amsa addu'a iya daga cikin raunin imani har mutum ya dauka wai a yanzu Allah baya karɓar addu'a al'ajiz man ajaza an du'a in kana neman gajiyayye shine wanda ya gajiya wajen addu'a wanda ko yake tunanin Allah bai karɓar addu'a wannan muzan ta zato zuwa ga Allah shine kai tunanin Allah baya karɓa Allah yana karɓar addu'a inda Allah baya karɓar addu'a da ba kama san ina kake ba yanzu kama san inda kake har ka zo kai sallah kai Allah yana karɓar addu'a inda bai karɓa da ba inda kake wallahi in ba tasirin addu'a ba da akwai kasashe ne a duniya da sun ma watsa gaba daya addu'ar bayan Allah ne yake rike su saboda girman jarrabawa to da haka muna da yakinin Allah yana amsa addu'a me zai yi wanda ake karɓar addu'a su sun yi karanci amma Allah yana karɓar addu'a
kuma muna ga tasirin addu'a babu dare babu rana. Wata jarraba ta faru da wani bawan Allah ba ta dade ba, kawai aka bada wani labari mara daɗi sai ya tashi kawai yi alwala take sai ya sallah, yana cikin sallah bai kammala ba abin da ya dame shi Allah ya yi shi cikin lokaci takaitacce. to ta zai a ce Allah baya karba. Allah ta'ala ka amsa mana a duniya muna فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. فنادته الملائكة سي ملائكة يكراش وهو قائم الحالي شيء النبي زكريا إذا زيه يصلي في المحراب يلا صلى أتكن ولن إبادة هو مسلاتنسا أن الله الذي الله يبشرك هنا من بشارة بيحيى النبي يحيى مصدقا ميكسكتاوا بكلمة من الله وأن كلمة تقول قول الله شيء النبي عيسى وسيدا kuma annabi hayar zai zama shugaba wa hasuran zai zama mai kamewa kan gange daga sabon Allah wa nabiyyan kuma zai zama annabi min as-salihin daga cikin annabawa manzanni na Allah subhanahu wa ta'ala. Fanajatul malaikatu sai mala'iku suka kira shi ko sai mala'ika ya kira shi. Kalmar mala'ikatu asali jami'i ne guda ɗaya sai a ce malak shi ne guda daya. In ka ce malik ya zama mai sarki ake kira, malak mala'ika jami'in sai a ce al-mala'ika. Amma sai kuma ka ce fanajatu sai ya zo da ta na ta'anisi. A ka'ida malamai suka ce al-mala'ikatu jam'u taksir ne, su jam'u taksir ya halatta a kira shi muzakkar ko mu'annas. So da ka tunda al-mala'ikatu jam'u taksir ne kace fanajatul mala'ikatu yayi. Shi yasa a wata kira'a shine fanadahu al-mala'ikatu wanda ta babu saboda me yuzakkar wa yu'annas. Mafhum? Tayyib. Sai mala'ika ya kira shi. Ibnu Abbas Allah ya kara masa da ce mala'ika Jibril. Kaga zamani da yawa a ci zamani da shi. Saboda su ne manya-manyan mala'iku a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan mala'iku na kwarai ne, amma a cikinsu ba wani ya yi wani. Wa huwa alhali shi din Zakariya qalimun ya tsaye yusalli fil mihrab yana sallah a cikin mihrabi. Kaga yusalli ke ishara ga cewa ba mu kadai ne muka yi sallah ba. Wannan ya tabbatar a cikin annaba da suka ragaye mu bai iya yi wa dukkan sun yi sallah ko da yawa a cikin sun yi sallah. Don ga annabi Zakariya shari'arsa daban da shari'ar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ma'a zalika yana sallah fil mihrab a cikin mihrab shine in ma ya zama masallaci ko kuma ya zama wajen ibada yana dauka. In ka ware wurin ibada ko labirari a gidanka da kake zuwa ka yi research ka zauna ka karanta Qur'ani da ya zama mihrab. In wurin sallah aka ware ya zama mihrab. Shi yasa ba wani ke cewa wai haraba. Anna Allah wa fi qira'atin inna Allah yubashshiruka wata qira'a yabushiruka ana karanta da haka. Kalmar yubashshiruka lalle Allah yana maka bushara. Kalmar bushara shine glad tidings a wurin turawa. In an ce glad tidings shine abin da zai sa ka yi murna. Kana zaune sai aka ce iyalinka ta haihu lafiya, yana sa mutum ya yi mai ya ji daɗi. Kana zaune kawai kana tunanin abun buɗe baki sai aka ce to alhamdulillah alhaji wani ya ce an baka kujerar hajji a ramadana da kuma kujerar umrar ramadana da hajji ga kuma kyautar naira miliyan 5. Za a ga bushara ko ba za a gani ba? Za a gani ai har su gani shi za a yi. Ko yaro karami ka ɗauka ɗan wata 6 ko 7 idan ka yi murmushi zai gane shi ma zai yi. An kira bushara daga kalma ne na fata. Me sunan kalmar fata? Albashara. Aljild ko albashara. To aka maka bushara ai fatan ka na nunawa, musamman fatan fuskarka.
yubashshiruka to wannan bashara din tana nuna kana cikin murna da shi ake kiranta da yubashshiruka ko yabshruka saboda ana ga ta'athirin a jikin bashara naka. So a ka'ida kashi 99 cikin ɗarin kalmar bushara ana aiki da ita ne a wurin alkhairi, amma idan kuma ana so a kaskantar da munafiki ko abin da ya kama da haka ko kafiri, Qur'ani ya kan kira bushara a azaba. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. وتسورة لنا سورة النساء بدأ ما عليه النساء وجاء نعم وانت تاتي haka ne 138 to wannan ma wanda ya cankai shi ma isa ne aya ta 138 haka ne karshen ta tana da kuma yar uwa ita kuma ga kafirai. ina take tauba wace aya يوم يحمى على يأتون آمنوا كثيرا من الأحبار والرهبان يأكلون أموال الناس بالباطل الذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم. سورة التوبة بندك آية نوى wannan za ta zama 34 kenan, za ta zama aya ta 34. Allah ya albarka. Don haka Allah yana maka bushara. Bushara shine abin da muka ce zai nuna a cikin bashara fatan ka na farin ciki. Duk wanda ke cikin farin ciki ana gadiya. Wani lokacin kana faruwa ya laga sai mai gida ya laga kana ta murna ne. Saboda wani lokacin baya koya wani haka kawai zai ji alati. Ka san mutane da kuɗi. Idan ya ji alati gida zai je ta murna yana da daɗi ya wani ya same ni jiya muna magana ce mu wallahi ma da kasan ma wani yace mai faruwa wallah yace ni ban da kuɗi wallahi ma da imani na maka ruwa yake imani wani kai ta ga nake ni na cikin hawa Allah Allah ya taimake ka zo mai abun yace a roƙa mun Allah ya ba ni kuɗi mai dan kadan kenan wai imani yana da sadaka kai sai na ga yake da Allah ya maka bushara Yahya da annabi Yahya. Malamai suka ce an kira shi Yahaya ne da Yahaya saboda ana fatan yayi tsawon rayuwa. Za mu yi bayani mai tsawo insha Allah ba rayuwa. Yahaya sunan daga rayuwa ne wanda zai rayu, Allah ya rayu da shi. Shi annabi Yahaya musaddiqan ne, gaskatawa ne. Me yake gaskatawa? Bi kalimatin min Allah, da wata kalma daga wurin Allah. Ita ce kalmar da aka halicciwa annabi Isa da ita. Har ma za ka yi ba mu da misali a Qur'ani. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. wannan ayyana gaba kaɗan kamar sa aya ta 59 cikin Ali Imran. Kana da wata? To ba da ba shi ke nan ba kuma ya rawa a bata wurin inna matsala Isa inda Allahi ka matsali Adam. Misalin Isa a wurin Allah kamar misalin wane ne? Annabi Adam sai ce ya halicce shi bin turabin sun baka da hukun fayakun. Akwai da zai kawo ta aya? wannan ya 59 ne a Isra'il an faɗa ai banda ita ba. Wannan duka fasara abu ɗaya ne da wanda alam ba ya kawo. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق لا
انتهوا خيرا لكم. jazakumullahu khairan alam ba zai ta kawo mana wannan sura ne suratul nisa aya ta nawa aya ta nawa da hafsu da warshu ta 170 aya ta 171 haka ne a hafsu yace a warshu 170 ya shiga warshe aya ta 171 ne haka ne tana karshen nisa wannan shi ne gaskiyar mai aya ta 171 Allah ya maka albarka kun ga na samu magaji ko alhamdulillah muhammad shahid wa kalimatu alqaha ila maryama kalmar Allah ne jefa zuwa ga nana maryama aka haifi annabi Isa wa kalimatu alqaha don haka a ka'ida ibnu tabi'in ya ce ba a cewa Isa kalimatu la sai dai a ce min kalimatin la shi min kalimatin la ne ba shi ne kalimatu Allah don wa kalimatu ne alqaha ila maryama so da ka ga ana kace bi kalimatin min Allah da kalmar ce daga wurin Allah asluhu kalima ne min Allah don haka shi an halice shi da kalmar Allah ne ba shi ne kalmar Allah ne ba wannan shi ne fahimtar ibn Usaymin rahmatullahi alaihi kuma annabi Yahya wa sayyidan ya gaskata annabi Isa dan annabawa duk annabin da ya zo bayan wani ya gaskata shi sannan wanda ya riga wani zuwa ma yana ba da bisharar ba da na zuwa babu sabani tsakanin annabawa kuma annabi Yahya wa sayyidan shi shugaba ne wa hasuran kalmar hasur shine kangagge Allah ya kare shi daga fadawa cikin sabonsa kangagge ne sannan wa nabiyyan kuma annabi ne min as-salihin daga cikin manzanni a ka'idar usulul qur'ani idan Allah ya kira annabi da kalmar annabi a qur'ani to bayan annabi ne kuma shi manzo ne inda an kira shi da annabi kamar ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisa ayoyin farko a tahrim da talaq kaga annabi Muhammad ne kiransa da annabi ya tabbatar da manzo ne har ma za ka ba mu misali akan wannan inna awhayna ilayka kama awhayna ila nuhin wan nabiyyin min ba'dihi wa awhayna ila ibrahim wa isma'il wa ishaq wa ya'qub wal asbaq wa isa wa ayyub wal asbaq wa isa wa ayyub wa yunus wa harun wa sulaiman wa atayna dawud zabura wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsushum alayk wa kallama Allah Musa taklima. jazakumullahu khairan wannan suratul nisa ayoyi guda nawa ba haka ba ne na 163 da 64 so kai ta karshen kai kira wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl shine da 64 amma inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa yaquba wal asbata wa isa wa ayyuba wa yunusa wa haruna wa sulaiman wa atayna dawuda zabura kaga duk wanda Allah ya kira manzanni ne amma sai ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina annabawa min ba'dihi ga sunan 164 sai ce kuma wa rusulan qad qasasnahum alayka su yake ne kuma wa rusulan qad qasasnahum alayka haka kiran annabi a ce annabi wani alqur'ani yana zama dalilin bayan annabi ne shi manzo ne don haka shi sai ce wa nabiyyan min as-salihin wannan hujja ne na annabi Yahya shi ma kuma annabi ne manzo ne daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa assalamu alaikum